Yaya sunan babban birnin kasar Iran? Tehran. Yaya sunan yaren kasar Iran? Farisi. Iran a wata nahiya take? Asiya. Yaya sunan shugaban kasar Iran na yanzu? Mas'uda Pezeshkian. Me aka rubuta a tsakiyar tutar kasar Iran? Sunan Allah. Tutar kasar Iran da wace kala ce? Akwai ja, akwai fari, akwai green. Local government nawa ne a cikin kasar Iran? 31. Yaya sunan babban birnin kasar Iran bayan Tehran? Isfahan.